Yau ga. Ina zai ya. Allah. Na gajiya na ta tuwon da kuma sai na ga za ta wani. Na wannan na hannun na kana. Ba hanya gaskiya sai dai kai kasada daga can gaba ana ɗan ko da mota can ƙarshen ramin yawwa ƙarshen ramin akwai wannan na ai Ban zo da ruwan wannan da ruwan shayi ne za a sha shi gaba daya. Ruwan shayi. Ruwan shayi Lipton Goma da za a zuwa shi da ruwa dai mai zafi haka da in dai an bar shi. an sa Lipton ko ya wannan ya kasance dai wannan ko da ba sa Lipton ba ya kasance dai ruwa mai zafi haka. ko soɓo ne nake ma misali da fafi. Ina abin da soɓo saboda abu dai mai zafi. Saboda ƙarfin maganin ne gaba da zai koma cikin zafi. Ma'ana soɓon mai zafi. Yau mai zafi za a iya sawa. Yau za a iya sawa idan an sa shi abin don dai mai zafi ne ƙarfin gaba da zai koma cikin wannan zafi. Ka gane ba? Kaga dole za a samu diddibi. Diddibin kuma sai a zubar da shi kawai saboda in dai mai zafi ne ƙarfin maganin gaba da zai koma cikin wannan ruwa. Ka fahimta? Zazzabin kuma ayi wannan diddibin kuma sai a zubar da shi. Yawwa shi ne. Idan aka dafa zoɓon da shi ba. Idan an dafa duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Ka gane duk ɗaya ne ya kasance dai ƙarfin maganin da ya yawwa ya cika da cikin abu na ina da kawai shi ne. Idan wani an dafa shi ya ji zafi. Yawwa ya ji zafi dai. Sai a sha shi. Yawwa sai a sha shi. Saboda ƙarfin abunan ɗin da wannan zafin shine da zai fito da ƙarfin maganin gaba daya ya shiga cikin ruwa. Shi kuma wannan fa. Shi wannan ya kala ɗaya ne saboda ka gane ba saboda akwai wani zaka samu jininsa yana da ƙarfi sosai ka bayyana ka gane ba saboda ina so ne dai da baka wanda dai kowane irin jini ne dai inda aka yi amfani da guda biyun gaba da dole noma ne da za a rabu da shi gaba daya a gane yanzu a takaice in dai jinin ka yana da karfi sosai don kai amfani da guda daya za ka ji sauki amma daga baya zai sake dawowa ka fahimta amma in dai guda biyun ne gaba da kai amfani da su to insha Allah rabbi in dai an samu dashewa gaba da zai ci noma ka fahimci bayani na ko yau wato shine magana bare da gaske ai kaɗan za a zuba kana jigo kuma kar a yi wasa da shi saboda ba na sha bane ba kwata ka gane ko ka ga yadda dai na yi maka wannan ɗin da haka za a yi kaɗan za a sa mai kyau ma ka ga yanzu amma ana jefa shi bola magana ya kare yanzu nan ɗin ma ai zai iya zama wajen mutane. Ina magana ya ƙara yayi. Aga cikin bola ne, cikin datti ne, cikin fitsari ne, mine ne. Duk wanda aka bunan, duk kowane irin magani inda an ce gaba ne, ka gane. Kamar mutum gabansa yana ƙanƙancewa na zama ƙarami haka yana nokewa na komawa ciki. Ka wanda inda aka amfani. Dutse ne wannan ko me? Wannan ƴaƴan gadali ne, wannan buɗe masu kai kansu. Ka gansu wannan ƴaƴan gadali ne su wannan ima tauna su ake yi da dibino ake shin su
ruwa ne da su gane ba su suna amfani da jijiyoyi gaban mutum ko da yana amfani da mace kuma yana haduwa da ita sai ya kawo kuma ba zai iya komawa sai da lokaci da yawa haka ka bayyana to idan yayi amfani da shi duk abun da ya shafi gaban mutum jijiyoyin gabansa yana kona cutar da take kawo wannan da wuta da kitse gaba daya zai zarar da shi gaba daya gaban mutum kuma zai fito normal daidai yadda ubangiji Allah ya halitta masa a gane sai asalin tashi mani mutum wanda zai kawo nizami da wuri ka fahimci maganan nan da shi ne wannan amfani wannan kwayoyi su da dibino tattaunawa ne aka bada sunan kayan mata yi ni suna na Abubakar ne Daci ne da su? No? Akwai bauri kaɗan saboda suna da ruwa. Saboda wannan ruwan nasu shi ne ruwan mai ƙarfi abinda ya sa ake haɗa su da dubino ɗin saboda wannan baurin nasu suna da bauri ba za a iya ci sosai. Gane ba haka ne. Amma idan ka haɗa su kamar dai dibino ɗin dai haka ka gane ba. Namijin goro baurin sa ya kai namijin goro. Bai ma kai ne. Bai kai namijin goro ba kwarai da gaskiya bai kai namijin goro ba ya kasance dai kwaya 4 ne kawai mutum zai yi amfani da su wanda za su gamsar da jikin mutum ka gane ba guda 2 da dibino idan an fasa dibino an cire kwallon dibino guda 1 ka fahimta sai a sa guda 2 a ciki sai a rufe sai a tauna su koda idan ka ji dan bori ma koda da ruwan fiya wata ne koda wani ruwa ko dabino biyu misali mutum ya saka ya hada da su ai lafiya ita lafiya karo ne ba matsala inda ya kasance da sun shiga ne to magana ya kare insha Allah minti 5 ya yawa duk za su shiga ƙasa dai za su shiga mara mutum da duk da inda dai matsalan mara dai na gaban mutum yake dai insha Allah rabbi in ubangiji Allah ya yarda za a samu biyan bukatar mace ma tana iya shan sa tana iya shan sa shi sabida ka gane ba shi na bangaren gyaran mara na fahimta saboda ko da mutum shi namijin wanda ya amfani da shi din ba don ya yi amfani da shi din saboda ita kanta dole abun saboda abu yana asalin tashi mani mutum ka fahimta za ta fi jin daɗi aikin da ita da yake yi saboda yana kashe cututtukan da suke gaban mace ka fahimta ba wannan saboda dole za ta fi jin daɗi aikin da ita da yake yi za ta fi jin daɗi aiki da ita saboda akwai cututtuka da suke kawo da yawa wanda mata wasu da yawa da za ka samu ba sa jin sha'awa sosai ma ba sa wata sai ma ka takura mata sannan ma ka yi amfani da ita kawai da to amma idan wannan ɗin saboda asalin mani inda yana taba su to yana kashe wannan cututtuka da suke kawo matsala a farjinta ka fahimci bayanin ba saboda maganan gaskiya a cikin maganin babu wani maganan kunya ko kuma maganan abunan batsa a ciki ko ba gaskiya saboda maganin biyan bukata ne ko ba gaskiya ba yauwa saboda dole za ta fi jin daɗin aikin da ita kuma za ta fi jin sha'awa komi saboda akwai kwayoyin da cututtuka da suke kawo wannan matsala a gaban su asalin matan kuma duk wannan sanyin ne ke haddasa su gaskiya da don sun yawa su ne suke kawo toilet infection gaba daya ka gane abunan kwaciro abu ya kasance gaban mutum da abunan mace ga abunan amfani da ita dole ba ta so wata sai dai a dole ba ko kana yi ba ba ta jin daɗin amfani da ita don dai dole